A yau ne Aminu Ado Bayero yake da cikakkiyar shekara ɗaya a matsayin sarki na jihar Kano. Wanda hakan ya nuna wa cewa talakawa suna farin ciki, sannan kuma suna taya shi addu'a domin Allah kare shi daga sharrin maƙiya. A yau ne rana ta 9 ga watan uku wato 2021. An nuna cewa a baya an samu wasu matsaloli wanda suke neman gurɓata wannan masarautar. Kada ka manta, idan yau ne farkon zuwanka wannan YouTube tamu mai albarka, ka danna mana subscribe sannan kuma